Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. A wannan bidiyo namu zan nuna muku yanda za ku cire hotunan labarinku. Kun ga dai ga labarinmu wanda muka je muka kwaikwaya a YouTube. ChatGPT ya canza mana labarin ya koma na Hausa ko na yi saving nashi a doc. To a yanda za ku yi copy and paste. Copy and paste. Copy. Kun ga na yi copy ba? Sai mu koma ChatGPT. Idan muka koma ChatGPT sai mu saka labarin, gashi nan mun saka ba, sai mu ce hotuna nawa ne zai yi picturing na wannan labarin, ka bani shi scene by scene. Kun ga wannan rubutun? Ku yi copy ɗinsa sai ku masa pasting wannan rubutun. In kuma za ku rubuta ne da biro da paper, to gashi nan sai ku danna send. Ku danna send. Kun ga ba ku amsa ba? Ya ce wannan labarin yana da scene kusan 40. Idan kina son hotuna su bi labarin sosai daga farko har ƙarshe ba tare da tsallake muhimman abubuwa ba, zan raba shi scene by scene guda 40, kuma zan tsara su yadda za ki iya amfani da kowanne a matsayin prompt na image generator tare da consistent character. Abin da ake nufi da consistent character shine kar kamanninsu ya canzu, kamanninsu ya kasance guda ɗaya. To gashi nan, Raliya budurwa 'yar Hausa, shekaru 19 zuwa 21, kyakkyawa sosai, fata mai launin ruwan ƙasa mai haske, manyan idanu, dogon gashi a ƙarƙashin gele, fuska mai laushi, nutsuwa da kunya. Kun ga karaktan Raliya. Ga na Zainab, shekaranta 20 zuwa 22, fata mai duhu kaɗan, fuska mai kaifi, kallon hassada. Ga Asma'u budurwa 'yar Hausa, shekaru 2021. To gashi nan dai, ga su nan gaba ɗayansu sun nuna muku kamanninsu. Kun san abin da za ku yi? Sai ku yi haka, sai ku yi copy na Raliya. Copyin Raliya, Zainab, copy Asma'u, copy Hadiza, copy Hawwa'u, copy Malam Sani mahaifin Raliya, copy Bashina, copy Yarima Sarki Bashir, copy Bello, copy. To ga scene na ɗaya, Raliya ta faɗa cikin rami. Raliya tana ƙasa cikin wani rami mai zurfi a dajin kurmi. Gashi nan, ku yi haka. Ɗaya ba, biyu, uku, 4, zan tsaya a 5,
kun ga gashi na har sin 48 kun gani ba, sai ku fita. Kun ga mun yi kofin guda 5 ba, ku shiga Gemini na ku. Idan ku shiga Gemini sai ku danna wannan create image na farko. Allah ya sa shi kar ya mana iskanci. Sai ku shiga wajen copy da paste na ga sunan duk waɗanda kuka kofa ba, sai kun ciro hotunan su gaba ɗaya tukunna. Ga raliyan ba, ku ciro raliya, ku ga ya za a ciro muku da raliya. Bari mu gani. To ga raliyan da suka ba mu, sai ku danna nan wajen save, sai ku yi downloading. Zai downloading ya je har cikin galarin ku, sai ku fita, sai ku ƙara shiga. An cire muku raliya ba, ga Zainab, ku shiga Zainab. Sai ya ba mu hoton Zainab. Ya ba mu wannan hoton. Shi Gemini yana da matsala wataran. Gaskiya wataran ba na son irin hotunan da yake bani. Kun ga dai mutane iri ɗaya ka, kawai ɗaya fuskanta a sake, ɗaya kuma ta yi fushi. Asma'u, bari mu ga Asma'u ko ita ma irin fuskan za a ba mu. Gemini yana da matsala wataran. Kun ga ba? Hoto ɗaya yake ba mu. Mu fita. Idan muka fita, akwai wani image generator mai suna Flow, Google Flow. Zan tura muku link ɗin, sai ku shiga Google Flow. Bari ku shiga Google Flow. Bari ya gama search. Gaskiya na fi gane Google Flow a wajen haɗa hotuna. Wani lokaci ina son shi wajen haɗa bidiyo, wani lokaci kuma gaskiya ba shi nake so ba, saboda shi ma yakan yin kwafsi wata rana. Amma in dai kan maganan hoto ne, na ba shi award. Google Flow is the best. To maybe network create with Google. Sai ku danna wannan farin abin, sai nuna muku email. In kuna da email, to in ba ku da email, zan nuna muku yanda za ku haɗa email in ba ku da shi kenan. Wancan ba sai na posta muku a YouTube ba, zan posta muku a group ga waɗanda ba su da Google Flow su ga yanda ake ɗaura masa email. Sai ku shiga back to projects, shiga new project. Ya ku shiga wannan abin, hoto za ku yi ba bidiyo ba. Hoton YouTube kuma haka size ɗin shi zai zama 16:9. Nan za ku shiga, shine hoton YouTube, kuma zai zama times 1. wannan abin kyauta ake haɗa hoto a nan ba tare da an cire credits ba. Bari mu shiga mu ga ya zai ba mu raliya haka ba. Bari mu shiga, shi kuma za ki rinƙa yi ko guda 10 ne a take. Zainab, bari mu ga Zainab. Zainab, Asma'u, bari mu ga Asma'u. Kun ga yadda ya ba mu hoton raliya a nan?
to in ya muku ku ce save, ku ce save zuwa 1k kun yi downloading ɗin shi. Ga Zainab, ga yanda ya bamu hoton Zainab, mu yi saving tun da misali nake muku, amma akwai abin da nake so in nuna muku. Idan kuna so ku zaɓi hoton mutane, ga Asma'u, ku yi saving. Abin da nake so ku sani ba shine in kuka shiga ×2 zai ba ku hotuna kala biyu, sai ku zaɓa, ku zaɓi wanda kuke so. Bari mu gwada shiga hoton Raliya mu ga ya ba mu option guda biyu, mu ga wanne ne ya fi, da wannan ne ko wancan. Hoto biyu zai ba mu, sai mu zaɓi wanda ya fi mana. Su ma Zainab zai ba ku, sorry ba nan zan shiga ba. Bari mu shiga Zainab. Zainab, muga Zainab inda zai ba mu. Kun ga mun canza tsari, an ba mu wannan Raliya da kuma wannan Raliya. Duk wacce ta muku sai ku zaɓa. Kun ga yanzu kuna da Raliya guda 3. Ga wannan, ga wannan, ga wannan. Wacce ce ta muku kama da kyakkyawan Raliya wanda za ku zaɓa? To bari mu ga Zainab. Ga Zainab, ga Zainab a nan, ga Zainab a nan. Ina ganin dai wa'annan da suka ba mu na farkon sun fi. Wannan Raliya, wannan Zainab, wannan Asma'u, to akwai sauransu. Sai Hadiza, Hadiza, bari a ciro Hadiza. Sai Asma'u, mahaifiyar Raliya. Sai Malam Sani, mahaifin Raliya. Ga Hadiza. Idan ta muku ku danna save, ku yi downloading zuwa 1k. Kun ga dai daman duk ba su kai Raliya kyau ba, dole su yi hassada da ita. To ga maman, bari mu ga hoton maman Raliya. Ga maman Raliya, shi ma ku yi saving idan ya muku. Sai mahaifin Raliya. Kun dai fahimci yadda za ku yi generating. To bari mu fara scene by scene ɗin. Idan kuka ɗauko scene na farko, scene na farko, ina scene na farko? Hawwa'u Yarima Sarki Bello. Ga scene na farko a nan. Idan kuka danna shi haka, kun ga scene ɗin farko? Ku goge wannan 16 by abin nan. Raliya, in kun ga Raliya tana ƙasa cikin wani rami. Shi AI ba shi da ƙwaƙwalwa, ba zai tuna cewa ya ba mu hoton Raliya ba. In mun sa haka zai nuna mana wani abu ne daban. Bari in gwada nuna muku misali. Kawai kun ce masa Raliya tana ƙasa cikin wani rami mai zurfi a dajin kurmi. To bari ku ga abin da zai yi. Wata daban zai ba ku. Bari ya gama. In nuna muku yanda za ku yi hoton ku ya zauna, kamannin mutane su zauna ba tare da sun canza ba. Bari ya gama.
za ku ga abin da nake faɗa muku. Shi kuma wannan yana da wani matsala wallahi, shi wannan Google Flow. Wani lokaci in kuna so ku yi generating abu sai ya ce wai yana against na policy su. Kun san abin da yasa suka ce yana cikin policies, baya cikin policies su ba sa so ka yi creating ɗin abin da zai cutar da mutum. Yanzu sun ƙi ne saboda sun ga cewa Raliyan tana cikin wani rami, shine sun zaci wani abu ne, shi yasa ba su yi ba. In ya ƙi muku sa not a pronoun person. Bari mu ga ko zai yi yanzu. Waɗanda kuma suke so ba sa so su yi irin asalin mutane haka, suna so mutane su zama kaman cartoon, akwai abin da kun ga still ya ƙi gani yake kaman za a cutar da mutum ne, so ba zai yi generating ba. Flow yana da wannan matsalan. Flow yana da wannan matsalan. Bari mu gwada ce masa cartoon ne mu ga ko zai yi. "3D" in kuna so ku ce cartoon ku ce 3D. In bai yi ba za mu tafi Gemini mu ga. Allah ya sa dai wannan yayi. Wannan ma ya ƙi. Flow yana da wannan abun. Bari mu je Gemini mu ga. Create image. Bari mu ga ko shi zai yi. Kunga ya ce sorry I can't generate unsafe image. Shi ba zai iya generating ɗin image in da is not safe ba. Kunga su suna ganin kamar tunda dai an ce tana cikin rami to abu ne na cutarwa, ba za su yi ba. Bari mu shiga wani. Kunga ga next scene na biyu, Raliya tana tafiya cikin ƙauyen karkara cikin nutsuwa, mutane suna kallonta suna murmushi. Bari ku ga wannan, za ku ga zai yi. Tunda ba a ce Raliya tana cikin rami ba, za ku ga zai yi generating. Kuma za mu je can Flow ma mu je mai, kunga zai yi ba. Kunga ba? Kunga sun nuna wai ga Raliya tana tafiya. Bari mu je Flow ku gani. Can ya ƙi saboda mun ce tana cikin rami. To gashi nan. Za ku ga abin da nake so in nuna muku. Kun ga nan kawai kun ce Raliya tana tafiya cikin ƙauyen karkara ko cikin nutsuwa, mutane suna kallonta suna murmushi da yaba kyawunta. Bari ku ga zai ba ku Raliya ba iri ɗaya da wannan ba. In kuna so ya ba ku kallon wannan Raliyan, abin da za ku yi shine in kuka shiga, kun ga Raliya ba, kun ce Raliya tana tafiya cikin ƙauyen karkara ba. To in kun sa Raliya sai ku zo wajen Raliya, sai ku shiga ku je inda aka yi siffanta Raliya. Gashi nan Raliya budurwa 'yar Hausa shekaru 19, sai ku danna shi. In kuka danna shi ba sai ku danna, za ku ga abin da zai ba ku. Zai ba ku sak irin farkon hoton da kuka yi. Kun ga nan? Kun ga Raliyan da ya ba ku wata baka ba irin na farko ba. Abin da nake so ku gane kenan. Shi ba shi da ƙwaƙwalwa, sai kun gaya masa. In kuna so mutum ya tsaya a yanda yake, sai kun sa masa siffan mutumin. Za ku ga abin da zai faru yanzu. Za ku ga Raliyan farkon da kuka fara yi ta za ku gani.
kun ga raliyan nan ita ce ta farkon da kuka fara yi. In kuma kuna son gilanta ya kasance dan guntu, gashin ta ya fito yanda dai wancan yake, yanda dai wannan yake ba, ga abin da za ku yi. Sai ku danna wannan plus din. In kuka danna plus zai nuna muku hotunan da kuka yi generating gaba daya. Sai ku danna raliyan nan. In kuka danna raliya sai ku shiga nan. Raliya tana tafiya cikin ƙauyen. Kafin nan ku yi sai ku danna hoton wannan siffan raliya budurwa 'yar Hausa. In kuka danna sai ku zo inda tana tafiya sai ku danna wannan raliya tana tafiya cikin ƙauyen karkara, sai ku yi send. Kun sa masa hoto kuma kun ba shi bayani saboda kar hoton ya canzu. Bari mu ga abin da zai bamu. Kun ganta ta fito sakraliyan farkon nan da aka bamu, da gashinta a waje da yanayin gyalanta. Gashi nan itan ce, a nan ma ita ce amma sun sa mata dogon gyale. To shi ba shi da memory, sai kun maimaita masa abu. Ga raliyan da take tafiya, sai ku ce save. Idan kuka yi save, downloading nan shi, sai ku fita, sai ku yi scene na biyu. Sai ku shiga scene na biyu, gashi nan. Sai ku shiga scene na biyu, sai ku shiga na uku. In dai kuka ga raliya to sai kun saka hoton raliya da bayaninta. Kun ga nan ba, misali raliya tana zaune tare da mahaifiyarta Hauwa'u da mahaifinta Malam Sani. Abinda za ku yi sai ku shiga nan raliya, sai ku nemo bayanin raliya. In kuka sa raliya tana zaune tare da mahaifiyarta Hauwa'u, to akwai wajen mahaifiyarta Hauwa'u gashi nan, sai ku ƙara sa shi. Sai da mahaifinta Malam Sani, sai ku shiga ku saka Malam Sani. Sai ku sa Malam Sani. Abin da za ku yi, kunga sai ku danna plus in nan, sai ku nemo hotunansu da aka sa. Ga raliya, sai mahaifiyarta Hauwa'u, sai mahaifinta Malam Sani, sai ku danna. To ga garin ƙauyen nasu an nuna muku shot ɗin ƙauyen. In kuna so ku zaɓi ƙauye, in wannan ƙauyen bai muku ba sai ku shiga wajen, sai ku shiga times 2, sai ku canza ya koma nano banana pro, sai ku ƙara shiga scene ɗin ƙauyen. Gashi nan zai ba ku ƙauye kala biyu ku zaɓa. Kun ga anan ya ba ku hoton Malam Sani da Hauwa'u mahaifiyarta da kuma raliya ba tare da an canza su ba. Sai ku danna, sai ku yi downloading. To haka za ku yi in kuna so kamannin mutane su zauna kar su canzu. Shi AI ba shi da ƙwaƙwalwa. Bari mu ga ƙauyen da za a muku generating. Network ya ƙi bari ƙauye ya nuna muku. To ga ƙauye na ɗaya, saura na biyu. To sai ku zaɓa wannan ƙauyen ne ya muku, ko wannan, ko kuwa wannan ƙauyen. Sai ku zaɓa. A gani na dai wannan ya fi kyau, wannan ya yi kama da gidan sarki. Sai ku yi saving.
to fa haka za ku yi. Gashi nan an ce Raliya tana taimakawa Hauwa'u aikin gida, tana shirya abinci a gidan gargajiya. Mahaifiyarta tana kallonta cikin alfahari. In kuka zo gun Raliya sai ku ƙara shiga ku je ku nemo Raliya, siffan Raliya. Sai ku zo ga Hauwa'u sai ku ƙara shiga mahaifiyarta Hauwa'u. Sai ku ƙara danna plus ɗin nan sai ku saka hotunansu. Hoton Raliya. Ga hoton Raliya, ga mamarta Hauwa'u sai ku danna. Wannan ma guda biyu zai baku sai ku zaɓi wanda kuke so. Gashi nan sai ku zaɓi wanda kuke so. Shi wannan kuke so ko wannan? Kun ga dai tunda an ce Raliya take dafa abinci ko? Gashi nan za ku iya zaɓen wannan ku yi saving ɗin shi. Wannan ya fi kama kicin ɗin gargajiya na 'yan ƙauye. Tana taya mamarta aiki, ga mamarta tana sha. Wannan kuma maman ne take aiki, take kallon Raliya. Duk wanda kuke so sai ku zaɓa. Haka fa za ku yi sai ku ƙara komawa ChatGPT ku. Dama idan kuka daɗe zai nuna muku haka. Sai ku shiga nan. Gashi nan. Sai guda 5 muka yi. Sai ku zaɓi na 6, na 7, na 8. Haka za ku yi har ku gama haɗa hotunan scene by scene ɗin. Haka za ku yi ku haɗa hoto scene by scene, scene by scene. Ina fatan dai ku yanzu kun gane yadda ake cire scene a haɗa hoto. A bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku shirya shi ya koma bidiyo guda ɗaya.